Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna GMT Hausa TV. Za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Idan kuka shiga YouTube channel ɗinmu mai suna GMT Hausa TV, za ku kalli fina-finanmu da waƙoƙi da sauran shirye-shiryen da muka ɗora. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna GMT Hausa TV. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Idan kuka shiga YouTube channel ɗinmu mai suna GMT Hausa TV, za ku kalli fina-finanmu da waƙoƙi da sauran shirye-shiryen da muka ɗora. Mun gode.